janye 'yan sanda masu gadin tsofaffin shugabanni a Najeriya. An harbi amarya da ango a wani hari a Kamaru. Gwamnatin Najeriya za ta ɓullo da shiri don daƙile ayyukan 'yan bindiga a arewa maso yamma. Ana ci gaba da fuskantar tsananin zafi a Amurka. A fagen wasanni kuma za ku ji cewar an yi wa Messi gagarumar tarba a Miami. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.fara'amediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci. Kanun labaran kenan, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Anas Busau. Hukumar 'yan sandan Najeriya ta janye jami'anta waɗanda ke aikin kare muhimman mutane a ƙasar, ciki har da mai ɗakin tsohon shugaban Najeriya Aisha Buhari da Mamman Daura ɗan uwa ga tsohon shugaban. Sauran mutanen da abin ya shafa sun haɗa da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha da kuma Yociya Ayu, tsohon shugaban majalisar dattawa. Umarnin janye 'yan sandan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da hukumar 'yan sandan ƙasar ta fitar yau Litinin. A cewar hukumomin, wannan matakin na zuwa ne a ci gaba da tantancewa da sake tsara bayanan tsaro da rundunar 'yan sandan Najeriya ke yi. Hakan kuma na da nufin inganta jami'an 'yan sanda da ake aikewa da kuma tabbatar da yin amfani da kayan aiki yadda ya kamata domin shawo kan ƙalubalen tsaro da ake fama da shi a ƙasar. Wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun kashe aƙalla mutum 9, ciki har da wani ango da amaryarsa a yankin masu amfani da Turancin Ingilishi a Kamaru. Maharan sun zo ne a cikin wasu motoci guda biyu, inda bayan isarsu suka fara tilastawa mazauna yankin da cewa su kwanta a ƙasa da kuma harbi kan waɗanda suka yi niyyar guduwa. Shaidun gani da ido sun ce 'yan bindigar sun zargi mazauna yankin da marawa gwamnati baya da ƙin bin umarninsu. 'Yan tawayen dai na son kafa ƙasa wadda ake kira Ambazonia na ɓangaren da ke magana da Turancin Ingilishi, sun shiga rikici da gwamnatin ne tun shekara ta 2017, inda birnin Bamenda ya zamanto wurin da suka fi ƙarfi. Kwana guda kamin wannan hari, dakarun ƙasar sun farwa wani gida a garin Nacho, inda suka kashe matasa su 5. Gwamnatin tarayyar Najeriya na shirin ɓullo da wani sabon shiri don kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a yankin arewa maso yamma. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shi ya bayyana haka a jiya Lahadi yayin ziyara da ya kai fadar gwamnatin jihar Kano. Mataimakin shugaban ƙasar, wanda tun farko ya kai ziyarar gaisuwa ga Sarkin Bichi, ya ce za a iya magance rashin tsaro da ake fama da shi a shiyar arewa maso yamma ne kaɗai ta hanyar amfani da ƙarfi da kuma tattaunawa. Hakan na zuwa ne ƙasa da mako ɗaya da Shugaba Bola Tinubu ya faɗa wa sabbin hafsoshin tsaro da ya naɗa cewa suna da jan aiki a gabansu. Yanayin zafi a ƙasar Amurka na ci gaba da tsananta, wanda har hakan ya kai ga ya shafi fiye da mutane miliyan 100.
Duk da yanayin zafin da ake ciki, hasashen da ake cewa za a iya zarce tarihin baya bai tabbata ba. Wani mazaunin birnin Phoenix ya ce, "Ko'ina a bushe yake, kamar ana gasa wani abu a kusa da mutum, kuma ba a iya tsere masa." Gine-ginen jama'a da dama a California da Nevada sun zama wuraren fakewa don samun sanyi. Yanzu kuma sai fagen wasanni. Ƙungiyar Inter Miami ta gabatar da Lionel Messi a matsayin sabon ɗan wasanta, ana kuma sa ran cewa zai fara bugawa ƙungiyar wasa a ranar Asabar a karawar da za ta yi da Cruz Azul ta ƙasar Mexico a ranar 21 ga watan Yuli. Dandazon magoya bayan ƙungiyar sun cika kan tituna a birnin Fort Lauderdale, inda suka yi da fifi a filin wasa na DRB PNK domin kallon sabon ɗan wasan nasu. Duk da ruwan sama da aka samu, hakan bai hana magoya bayan ƙungiyar fita ba domin tarbar Messi. To duka labaran kenan, a madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓore, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad. Anas Ya'u Gusau ke ce muku ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.